Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake saurare da ku a tashar tamu ta Gaskatan Tufa TV. Gaskiya Tufa TV. Danna subscribe da alamar kararrawa don samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Rahotanni daga Najeriya na cewa rundunar sandar kasar ta kawo mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari. Rahotanni sun ce a yanzu haka ana tsare da shi a sashin tattara bayanai sirri na rundunar da ke Abuja. A ranar Litinin ne hukumar yaki da shan miyagun kwayoyi a Najeriya NDLEA ta ce tana neman dan sanda Abba Kyari ruwa a jallo kan zargin safarar miyagun kwayoyi. Yadda aka kama Abba Kyari. Sanarwa ta ce lamarin ya fara ne a ranar Juma'a 21 ga watan Janairu shekarar 2022 a lokacin da DCP Kyari ya kira wani jami'in NDLEA cewa zai zo ofishin hukumar na Abuja da misalin karfe 2:12 na rana amma bai dauki waya ba. Daga baya jami'in ya kira Kyari inda yake masa dama yana son zuwa ofishin nasu ne saboda su tattauna wani batu na aiki bayan sallar Juma'a. Daga bisani Kyari ya je ofishin nasu ya kuma ce ya je ya gaya musu cewa tawagarsa ce ta kama wasu masu safarar miyagun kwayoyi. Safarar kwayoyi da suka shiga Najeriya daga Habasha da kokin har kilo 25. Sai shi Abba Kyarin ya nemi jami'in na NDLEA ya ba shi haɗin kai don shiga da tawagarsa su ɗauki kilo 15 sai a mika wa hukuma kilo 10 don shiga da waɗanda aka kama da hodar kara a Enugu. A yanzu dai za mu musanya kilo 15 na hodar Iblis ɗin a cikin buhuhunan bogi, in ji Abba Kyari, kamar yadda sanarwar NDLEA ta tabbatar. Sannan ta ce, sai Kyarin ya nemi jami'in LDNA din da ya shawo kan jami'ansu da su ba da haɗin kai. A ranar Litinin 24 ga watan Janairu da misalin karfe 11:05 na safe ne NDLEA ta baiwa jami'anta umarnin biyewa Abba Kyari don zurma shi kan bukatarsu. Daga nan sai shi Abba Kyari suka fara magana ta hanyar kiran wayar WhatsApp, jami'in sai biye masa don ganin gudun ruwarsa. Daga karshe dai aka kama Abba Kyari da cin amanar kasa.